dole sai wanda yake gidanka shine masoyin manzon Allah ni dan jama'atu ahbaba rasulullahi ne to sai in ce dole sai dan jama'atu shine masoyin annabi wannan kai kuma dan kaza ne dole sai kai dan gidanka ne kai ma yake san annabi wancan dan kaza ne kowa in ba na shi kai ba a gidansa kake ba ma kafiri ne kai ko kuma ba ma cikakken masoyin manzon Allah ba ne kai barki annabi da kyau barki annabi da kyau sannan kuma mu so ƴaƴan gidan annabi wannan sharadi ne Allah ne ya fada ice a soso tunda ku Allah ya fada wallahi ba mai ake cewa ba ku kwanto ba kuma usiri ga kowa Allah yana ga wa manzon Allah kunna as'alukum alayya ajran illa al-muwadda